dan mutuncin manzon Allah a mun share din wannan bidiyon abinda zan bada zai karar da mutane sosai albarkan manzon Allah. Ana nemo kan kadangare amma ja iya nan ake cirewa, sai a nemo kan damu. Wannan kwaya biyun ana hada su a shanya su bushe a daka su zama sun haɗu wuri daya. Duk mutumin da kake tare da shi baya ƙaunar ko kuma wanda yake maka jifa ko kuma sihiri ko tsafi ko jefe-jefe, alfarman Muhammadin Rasulullahi in dai kai hayaki da wannan Allah zai tsare ka. Wannan shi ake cewa faskara kenan. Idan har kana fita kasuwa ko kana fita gona ko kana fita wani gurare, Allah ya sanya mu abinda kake fita din na akan shi albarka. Idan kana daukar wannan kana haƙi da shi alfarman Muhammadin Rasulullahi, Allah zai tsare ka daga dukkan sharrin mai sharri ko baki ko jifa ko sammu ko menene. Idan an mutum sammu, wannan abun ana mai hayaki da shi a tafin kafafuwansa na tsawon kwana 7, albarkan manzon Allah zai tashi da izinin Allah. Kan kadangare jankwata kenan suna ce mai jangwala gwada da kan damu, wannan su kadai sun isa. Idan an maka dan baka kan kadangare shi kadai jankwata ki dan Allah ka daka shi ka hada da kan tarwada ka rika tira da gabanka, alfarman Muhammadu Rasulullahi Allah zai wadata ka da lafiya. Wannan mujarraban ne amma da izinin Allah. Da haka ina muku fatan alkhairi masoya sai na Rasulullahi, ayi sharing dan al'umma ta karu daga almajirin kwalifan fada jibiya. Allah ya bamu da sayyidina Rasulullahi. Duk wanda da dadin wannan sirrin dan manzon Allah yayi sharing domin al'umma ta karu, bai da wahala kuma kai ne zaka yi makanka ko ina za a iya samun wannan da izinin Allah. In dai a bangaren a ce ne kana da makiyi bai kaunan ya ganka kuma kana so ubangiji ya gajiyar da shi duk ta inda zai bullo, Allah subhanahu wataala nuna masa cewa yayi kadan ka jarraba wannan alfarkan manzon Allah ba za ka ji kunya ba in Allah ya yarda. Ine mu kowa fatan alkhairi, Allah bamu da sirri.